to kaga dole su kowane majalisi zaka ga akwai jigo, akwai ruhin majalisin, in ya tashi majalisi ya tashi. Saboda shi wanda yake ruhi na kowane dandali da majalisi ya ringa kallon haƙƙin iyali na waɗanda suke zaune a wurin. Idan wata gaba ta kawai ya sa wani lokaci wanda in yi kawai zai tashi ya miƙe ce majalisi, in yi su kuma suna miƙe a majalisi ya tashi, su ne ruhin wurin. Yawa suka miƙe za ka ga majalisi a galami ne, kowa za ka ga ya naɗe kan shi. To a samu wannan, domin mu tarbiyyar mu ta addini kamar da malamai ma da suke nunawa, shi yasa suke cewa a jinkirta shafa'i da wuturi. Suka ce in kai sallar isha, in har kai shafa'i da wuturi to gida za ka shiga, ba fitowa kuma sai gobe. Ko in ma ra'ayi ne, in tunani ne na malamai, to kila wani darasi ko izina suke son su nusura a ciki. Amma dai abin da muke cewa shine dole in sana'a ka ta dare ce iyali za su fahimce ka. Da aka ga mai sana'ar dare ana da shi zaune da shi a gida da safe, ko kuma ana tare da shi da rana. Amma kai ba a tare da kai da safe, ba a tare da kai da rana, ba a tare da kai da daddare, ka cutar da iyalinka cutarwa mai yawa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.